tijaniya qadiriyya izala ka dubi izala na kwana na fama ka kawo ta 77 fa ba izala 76 ne aure watan June ba izala 77 ba izala 78 ba izala 79 ne aka je wani tudu a Jos inda ake ce zangon baki ranar 11 ga watan 11 1979 aka tsaya a nan wurin aka shiri yadda za ka ba sunan aka dawo Kaduna wajen Abubakar Gumi aka ce to Abdulsalami kanar Abdulsalami ya rasu wani shugaban sojoji ya bada asa jama'atu izalatul bid'a sai kuma ya ce to a kara da wa iqamati sunna dan Lahadi a Jos aka kafa muka kwana da jin daɗi ran nan kowa ya kwana da jin daɗi wai ya samu ko jama'a su zada talbida kamar su aka ce shehu dan audio ma a littafin sa yayi zada bid'a wata littafi nashi ya hawo suna fada yawo suna dai nan mai kusa bid'a no ko min bid'a din nan dan karami din nan ya yawa irin shi aka yi tako da aka ce shi ma dan audio ya fada kaje ne cikin nan magana ta zauna sai kuma dan sanda na lokacin Allah ji kanshi Yusuf wane ne mutumin Katsina shine shugaban yan sanda na Najeriya lokacin Yusuf wane Yamji Yusuf ya ce to ba ya ba duk shi dan dariƙa ne na auren yar Ibrahim Kauda ko za a ji wazi sai a sa suna dalilin sa kyallen kenan za a sa kyallen rubuta jama'ar da za ta biya Kauda an zo a garin musulunci ce Allahu akbar kaga wani sabuwar addini ji karshen duniya ya zo jama'a ce zalatul bidiya sauran ku shiga don makiya jikokin annabi na duk wanda kaga su wadannan tambatattu ne mu ko a cikin wai mun riga mun bushe kuma wani abu zan gaya maka ka kiyaye mutanen nan kullum ina gaya maka manyan malaman nan fa iyayenmu da kakanninmu ka kiyaye su yau zan gaya maka wani abu akwai wani malami bari sa suna shi malaman kuma da kikin karatun baki ne baki ba na Qur'ani ba na littafai ba sanin shanu ba na masa na san lokacin da ya zo ibn mutumin kuma asharin nan ko jinsin ce ko